Yalla bai da su. Kaga sun gina ofishin yan sanda kamar namu. Wallahi leƙen asiri suka sa gari. Kaga har da hingen kurkuku fa idan baka mai hiro ba yana faffasa ma baki dan hegiya. To yan ba magana ta kai na ciki. Idan baka hiro ba ka ja alburu shama'i. Tam to na hiro. To amma labai na iya cewa wani abu. Yau ka gan can ma ka duba ka ga wajen da yake a zaune na musamman har da bashi tsaron sojoji mu je. Kai ku dakata. Ku zo nan da Allah. Me kuke bukata a nan? Okay, I am Das. Tamil Nadu Police. Tawagata. Those guy are not a terrorist. Wanda ake tuhuma. Ina wasiƙa izini. Ba mu da wasiƙa izini amma kuma yalla bai mana da takardu. Jami'ai ku zo nan. Ku fitar da wannan daga nan. Muna a matsayin jami'ai masu zaman kai da dalla zan shiki da wallahi zamare ka. Kamar ne karamin su da zaka ce waka. Sa yalla bai sa. Wuya hiya. Ku jira to ina zuwa. Kai. Na ga mai. Kai. Yalla bai Ramadas. Me? Ka duba na Tirat shi ma a can wajen a zaune. Dara ta ce yalla bai na Tirat. Gaisuwa. Me kuke yi a nan wajen? Mun zo ne akan gyara wani dan karamin kuskure. Kuskure. Wane ne ya ba waɗannan mutanen izinin su kasance a nan ye? Tambaye ku nake waye ba ku izinin zuwa nan? Yalla bai shi ba dan ta'adda bane ba. Wallahi mutumin kirki ne. Mun bata masa suna. Dakata. Kai jami'i ne. Yalla bai. Kiran gaggawa daga ofishi. Ana bukatar ka halarci wajen. Yalla bai sa. Dan Allah a taimake mu. Kai Sagar, ji me abin da suke so. Yalla bai ba zai tsoba mu shi ba tare da umarninka ba fa. Yalla bai sink. Yalla bai stop mana. Me ya jawo kiran gaggawar? An fara kai harara dali. Kanan ne da kansa ya shirya kiran waya domin yayi bayani bisa ga wannan lamarin. Kanan. Ta yaya ka za ta faru ban gane ba? Major Kuranjot. Me ba da rahotanni? Sun fara kai harare yanzu aka sansanin dama. Da an kammala taron gaggawa na majalisar tsaro zan sanar da kai. Maza ka shirya makamai masu linzami. Kamar da yadda rahotanni suka bayyana, an jefa bama-bamai a manya-manyan gine-gine da ke Annasalai, wanda yanzu haka wasu yankuna suke ci da wuta. Yalla bai, sun fara jefa bama-bamai a kasan mu baki daya. Babu wani waje da ke zaune lafiya. Mun saita abubuwan da suka kamata a karkashin gidanka, wato waje mai aminci. Ba bukata. Zan bar nan domin zaunawa tare da kowa. Kuma ministan kariya, kuma ministan gidan kariya. Maza mu je. rahotanni suka bayyana Mumbai da Ahmedabad, Delhi da ma wasu bangarori an jefa makami mai linzami sai dai bai yi nasarar fashewa ba. Tare da dakatar da dukkanin wasu bangarori masu sadarwa, yanzu haka dai mutane ba su da damar iya sadarwa a yankunan Tamil baki daya. Tare da fargaban miliyoyin mutane sun mutu yanzu haka. An jefa al'umma a cikin firgici tare da tashin. Kai ku me yasa kake dariya dan Allah? Kai da Allah wannan tawashi ba yaki bane. Jita-jita ne. Makeci ne da iyalai 13 suka gudanar su kadai. Wanne irin iyalai ne waɗannan? Iyalan Illuminati mana. Duk duniya tana aiki ne a ƙarƙashin waɗannan iyalan guda 13. To. Jami'a dau matsaya gaba da jami'a dau matsaya. Ku zo da sauri jami'ai. Tabbas daga wancan kewayen ne. Maza gaba dai kowa ya waje kowa ya fita. Mu je maza kowa ya fita ya bar wannan wajen maza. Kai to me muke jira mun ma mu fice mana. Kasashe irin Syria da Ukraine aka jefa musu bama-bamai na yin watsi da shi kamar wani labari ne kawai, amma kwatsam sai bam ya faɗo ƙasar mu. Ƙarshe ma hakan ta faru ne gaba ɗaya a kanmu.